lokacin da Allah ta'ala ya halicci aljanna sai ce wa mala'ika jibril je ka dubi gidan da na tanada mu bayina na gari. Mala'ika jibril ya shiga ya ga aljanna, ya duba ya hutu, ya ce ya Allah, ba wanda zai ji labarin aljanna ya sakaci ta kumce mishi. Sai Allah ta'ala ya kawo abubuwan da rai baya so, wanda Allah yana so amma ran ɗan adam baya so, sai kewaye da shi. Sai ce je ka sake dubawa, da ya je gani sai ce ya ubangiji ina jin tsoron da wuya wani ya tsallake. Da ya halicci wuta ya ce mala'ika jibril je ka duba ta. Ya duba, Allah ya ce gidan da ta na dawo bayina ne wanda suka kangare mu. Mala'ika jibril ya ce ya Allah, ba wanda zai samu labarin wannan wutar ya yi garaje ya shige ta. Sai aka kawo abin da rai yake so wanda Allah baya so, sai aka kewaye wuta da shi. Dan adam lokacin da ya zo zai yi abin da yake so sai gangara. Mala'ika jibril ce je ka sake dubawa, yana gani ce ya Allah ina jin tsoron da wuya wani ya tsira. Shine annabi ya ce huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bi shahawat. An kewaye aljanna bil makarih da abubuwan da rai baya so, wa huffatin naru bi shahawat, ita kuma wuta an kewaye ta da abin da rai yake so. Shi yasa duk lokacin da ranka yake so abu, tsaya ka kalle shi da kyau. Allah yana so, in baya so ba maranka hakuri, ba a ba shari'a hakuri. Kuma a ka'ida ce ta rayuwa, duk wanda ya yi abin da yake so ba zai ga abin da yake so ba, kuma kowa ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Wani karkai, wani karkai, to duk ran da abin da ake ce ma karkayin ya zo, kai da kanka sai ka tuna ranar. Shi yasa ai annabin Allah yake ga al'umma shi da suka kibin shi, yace fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Fasatazkuruna ma aqulu lakum, za ku tuna abin da nake gaya muku na cewa abi Allah kar a saba mishi, amma ni kam wa ufawwidu amri ila Allah, na mai da al'amari na a hannun Allah. Allah mai ji ne da ganin bayi gaba ki daya.